sannan za mu shiga babi na uku game da illolin abokai marasa kyau a musulunci. Ya illolin abokai marasa kyau suke a musulunci? Kamar dan kawo in ce ma'anar aboki mara kyau shine aboki mara kyau shine wanda baya damuwa da addini ko halaye. Shi wani addinin ka ko wani halayen ka shi kawai basu wanda dame shi ba. Shi kawai sharholiya, abin da ya shafi kamar me zan ce, idan abu sabo ma ne shi ba ruwan shi, idan abu ma daidai ne ba ruwan shi, idan ma ba daidai bane ba shi dai kawai za a tafi dai kawai. Yawa in zo mu je kawai rakiya aje duk abin da za a yi ma aje a yi. Baya damuwa da addini ko halaye wurin tantance zaben aboki ko wurin tantance zamantakewa tsakanin mutane guda biyu wato abokanai. Yana jan ka zuwa ga zunubi ko bata hanya ko bata. Yana jan ka zuwa ga zunubi ko bata. Mene ma'anar yana jan ka zuwa ga zunubi? Shi yana jan ka kawai wurin aikata wani abu wanda ya zama kawai na sabo ne. Duk abin da ko aka ce sabo ne kaga ai yana da zunubi kuma yayi kama da zunubi matuƙa. Kaga to shi wannan zai so shi baki ba kawai ya rika zanka kuna tafiya wurin zunubi, wurin aikata wasu miyagun laifuffuka, wani aikata wajen wasu abubuwan da suke na bata suna ne ko wani abu makamancin haka. Hanya dai mara da kyau ya dora ka basu kan hanya dai wadda ba mai kyau bace ba. Sannan baya baka nasiha sai dai ya karfafa kuskure. Misali baya ma faɗa akan ka kiyaye abubuwan da suke ba daidai bane, sai dai ma ya karfafa ka akan aikata kuskure. To kaga wannan duk alamu ne na aboki mara kyau. Da haka kenan sai a kiyaye, sai a guje shi da makamanci haka. Shi za ga kawai yana jan ka da kuskure, yana karfafa ka wajen gudanar da kuskure. Kaga ko wannan ai ba aboki bane ba. Yawa irin wannan abota tana iya lalata rayuwar mutum a duniya da lahira ma. Yawa irin wannan abota tana iya lalata rayuwarka a duniyarka da lahirarka. Yawa sai gargadi daga alqur'ani. Allah madaukakin sarki yayi gargadi game da abokai marasa kyau a suratul furqan daga ayata 27 zuwa ayata 29. Ranar da azalumi zai cije hannuwansa yana mai cewa kai tona da na bi tabarkin manzo, ya kai tona da na ɗauki wani a matsayin aboki, ba lalle batar da ni daga ambaton Allah ba. Ka kenan aboki marasa kyau, wannan aya tana nufin aboki marasa kyau zai sa rayuwarka ta gurɓace, zai sa rayuwarka ta kasa yin kyawu a nan duniya da lahira. Da haka kenan sai a kiyaye da makamancin haka. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce aboki nagari da aboki mara kyau kamar mai sai da turare ne da mai wura wuta. Ma'ana ko da baka aikata laifi kai tsaye ba, zama da aboki mara kyau yana cutar da mutum. Tabbas ko da baka aikata ma laifin ba, to zaman ma da abokin mara kyau, zaman da aboki marasa kyau shi kanshi wannan zai cutar da mutum, zai cutar da kai ne a rayuwa. Da irin wannan makamancin haka. Da haka duk sai a kiyaye. Misali zan so in karkato hankalinka da kan game da abin da ya shafi kamar aboki irin wanda ya zama na cewa za ka yi runguma a rayuwarka. Abokin da ya kamata ka runguma, wanda abokin da za ku bi and silent, wanda idan ka zo da ka haska mai kai focusing in wata damuwarka ko wata matsalarka zai baka hankali ka lura. Za ku tattauna abu wanda yake mafi alkhairi ne da kai da shi. Duk wani abu wanda ya zama ba alkhairi bane ba za ka taba jin shi daga bakin shi ba, haka zalika ba zai taba jin shi daga bakin ka ba. In dai abu wanda ya zama na cewa ba alkhairi bane za a shirya, ko ba wani abu bane na ci gaban rayuwa za a shirya, ba wani abu bane wanda zai kawo wani ci gaba ta farkin addini da ta farkin mu'amala zai kawo, to ba zai baka dama ku tattauna wannan abun ba. Haka zalika shi ma kai ma ba za ka bashi dama ku tattauna wannan abun ba, saboda ba ma fuska, saboda kun tsare abutanku, kun tsare mutuncin junanku, kuna girmama junanku kuma da gaskiya. Sannan kuma tare ku da kuke tsakani ga Allah, shi yasa ma Allah yake riko da abin, shi yasa ma Allah yake taimakon ku akan abotar taku, saboda kun yi riko da gaskiya. To Allah yana son irin wayannan abota. Allah kuma yana mai alfahari da ku kasance a haka, domin wannan ta amfanin abota a duniya da lahira shine koyi da kyawawan abubuwa.